mu daina wasa da lokaci. Rayuwa babu tabbaci, kan mu zami wa tsokaci. Idan kana shan zuma a yau wata rana za ka sha maɗaci. Ilahu ke ba da arziki, rabonka zai zo har makaci. In ka zamto mazambaci, ka riƙe ganye rashe saki. In an aminci da kai amana samsam karkaci. Ka riƙe Allah mahalicci, mahaƙurci mawadaci. Sai ka zamto mayalwaci, kar ka zan mai baƙin ciki. In ka sa hasada a rai to ka ɗauko babbar cuta. Baka zuwa ko da nan da can, arziki sai da ka gan shi can. Na baya sun zo sun barka nan, ka yi cogun mai halin nan. Duka abin da kake so toro ki rabbana za ya baka shi. Mr. D ne. Mix